Na fahimci a gidan nan fatu da mai gidan nan ya auro ki fa baki da mutunci fa komai ya tsaya fa ba mutunci fa ke billahi la zai kin bar gidan nan. To ai biki isa ki kore ni daga cikin gidan nan ba sai dai wanda ya kane kore ni amma ke ne biki isa ba. To bari ya zo. Ya zo. Bari ya zo. Sai ya zaɓi ko ke ko ni. Billahi la yau sai ba yana kallon ki jajir kamar fuska kamar an sulala karas ya ɗebo ki ya kaki cikin gidan nan shi ya auro faran mace ko to billahi la yau sai kin bar gidan nan. Bakan mace ta kasa bashi abin da yake bukata faran mace ta. Billahi la zai fa sai fa kike gidan nan ba. Me gida kawai a gidan nan ka zaɓi ɗaya ko ni ko ita na gaji da wannan masifa.